Hai, malam duniya. Wallahi ka ganni Mustapha tun safu aswaki nake. To kai kana aswaki ni gaba ɗaya babu. Wai gidan ma na je dumame a bani wai yara za a bawa. To kai kana da inda ma zaka ci. Ni gaba ɗaya babu inda ma. Kai wancan ba dan amana bane? Dan amana ne, me ka siyo mana ne? To munafukai Kwaki ne bayan abu duk wanda ya biyo da sai na ga bayansa. Ai ko duk mai tarka sai mu ci. Man.